fitar darawa karasa kunya yani ga iyalai suwa ta ya amma shi yana fitar hutawa karasa kunya gaida beran tanka karasa kunya beran tanka karasa kunya gaida beran tanka me daga sassaƙe a turmin danya mai ɗibar zini da bayan ƙwarya ya ishi al'umma da zallar ƙarya ya kwashe iri a kunya garasa kunya gaida beran tanka to garasa kunya san beran tanka garasa kunya shi ne beran tanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya. Mune muku barka da ibada, barka da shigowa watan azumin Ramadan. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa karɓaɓɓiya muka yi. Yau idan muka kai azumi, mun kai azumi huɗu kenan, to a sha ruwa lafiya, a dage da addu'a, a dage da bautar Ubangiji, a ƙi ji, a ƙi gani, a rufe ido, a guji saɓo, a dage da aikata abin alkhairi don wannan watan azumi mai albarka da abin da kai za a ruɓanya ma shi in sharrin in khairin. Don haka yan uwa al'ummar musulmi baki ɗaya ina wa mana fatan alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu, Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka amince ka lamunce mana, Allah ka buɗe mana ƙofofin samun kudu da arewa gabas da yamma, Allah ka tabbatar mana da alkhairi, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka sa mana albarka a neman mu, Allah ka iya mana da iyawar ka taimake mu da taimako ka amince mana da amincewar ka labuce mana da labucewar ka da hasken fuskar jagaba shugaba Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu sa'a da nasara, Allah dukkanin abin da yake damun al'umma Allah ka yaye musu, Allah ka jiƙa iyayenmu da kakanninmu, mara lafiya mu na gida da na asibiti Allah ka ba su lafiya, Allah ka tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ka iya mana ba da mu ba don halin mu ba, Allah ka mana da shugaba jagaba annabinka annabin rahama, Allah ka mana da wanda aka yi duniya da lahira domin shi, Allah ka ba mu sa'a da nasara, Allah ya sa mana daga cikin ƴantattun bayi na cikin wannan shekara, Allah ka amince ka lamunce mana amin ya hayyu ya qayyum. Allah ka amsa. Tunatarwa ce sai anjima ku daga naku Ahmad Yusuf Ibrahim Kirishin Laure na gaishe ku. Allah ya tabbatar mana da alkhairi, a sha ruwa lafiya.